in sai kaza in kaza, bari in sai kaza in kaza, sai a waye gari gaba ɗaya duniya ya rayuwar tarawa, lahirarsa ba ta dame shi ba, yana kwanta ya wasu sai 'ya'yan su tattara dukiyar su sayar gaba ɗaya, sai zama babu addini babu addila, ba duniyar babu lahirar. So da haka karka taɓa tunanin cewa gina gida ka zuba haya, shaguna, babura shine zai tare 'ya'yanka daga talauci. Idan wannan wayan ne me yasa babanka bai maka ba, ko shi baya son ka ne? Abinda za ka yi tunani, yaya za a raya wannan addini. In aka raya wannan addini, kowa ya rayu a cikin addinin. Ku duba me sai Annabi da Abubakar suka yi a Madina, me suka yi wa duniya. Ina za ka je yanzu a ce maka ga wani katon gida, wannan shine gidan manzon Allah, ga wani katon shago, ga wasu katin kaza, amma me suka gina? Addini suka gina. Yau ga 'ya'yansu da jikokinsu nan suna rayuwa cikin mutunci. Ku gina addini ku ga in ba ku rayu cikin security da mutunci babu yunwa ba. Amma ka yi ta tunanin yadda za ka gina gida ka bawa 'ya'yanka, yadda za ka gina kaza, gaba ɗaya sai ka mutu Allah ya talauta su gaba ɗaya, sai sun koma halin da kake musu tsoron su shiga. Karka taba tunanin yaya 'ya'yanka za su kasance game da rayuwa in ka mutu. Abinda za ka yi tunani yaya za su kasance game da addini. am kuntum shuhada idh hadara yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha aba'ik ibrahima wa isma'ila wa ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Annabi yaqub da yazo rasuwa sai Yusuf ya tattara 'ya'yan shi yace in na mutu me za ku bautawa? Bai ce to in na mutu wane ne zai zama manaja na estate kaza, wane ne zai rike kwangila kaza, wane ne zai rike kaza. A'a, menene za ku yi in na mutu? Sai suka ce za mu bauta wa Allah nan naka wanda shine Allah iyayenka da kakanninka sai Ibrahim da Ismail, Allah ɗaya kuma mu musulmi ne. Sai kwanta ya mutu cikin kwanciyar hankali. Ɗaya daga cikin 'ya'yan da ya zo rasuwa shine Yusuf. Sai gashi shi ma yana addu'a irin ta uban, yana cewa rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta wali fi ad-dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Annabi Yaqub bai tara kudi ya bar wa Yusuf ba, amma kaga Allah ya ba Yusuf mulki. Ina ya samu kudin campaign? Ina ya samu kudin masu saka ƙuri'a, masu kaza? Allah ya bashi. Ka saka wa 'ya'yanka addini da matanka ka mutu ka bar su, Allah zai ciyar da su. Amma kana tunanin za ka tara musu, dan Allah kun ji rediyo Najeriya Kaduna ran nan kun ji wani tsohon mataimakin gwamna da aka hira da shi? Ba ku sauraron rediyo ustazai? Tsohon mataimakin gwamna ne aka hira da shi, kamar shekaru 20 da suka wuce da wani abu ya mataimakin gwamna. Ya samu kanshi a halin rashin lafiya. Malami ne babba, ya yi karatun addinin musulunci a Sudan, dan boko ne babba, dan siyasa ne, dan kasuwa ne, amma yau ya waye gari ba shi da komai a duniya. To me zai baka mamaki? Yana godiya ne ga wani mataimakin gwamna na yanzu saboda ya kai mai buhun shinkafa guda 5 da naira 100,000. Yana faɗin wannan wata mankiba ce, wata daraja ce, wani alheri ne da aka yi mishi. Ina duniyar da suka tara a wancan lokaci? Bata. Professor Ambrose Ali, medical doctor ne, consultant ne, tsohon gwamnan Delta State, Edo ta yanzu, ya tara kuɗi fiye da yadda kake tunani lokacin Shagari. Bendel State ko? Me ya faru? Ni na taɓa zuwa garin su, zan wuce, kwana ya kama ni, sai nake tambayar ina labarin Professor Ambrose Ali, sai wani ya ce ai shi kanin shi ne ya rasu. Na ce kai wannan ya yi kwarjini lokacin, ya ce amma da ya zo mutuwa rashin lafiya ta kama shi. Duk kuɗin da ya tara sai da suka kare, sai da aka kaɗa gwangwanin neman taimako a coci. Shehu kan giwa daga Sokoto, wani gwamna ya kai kwarjinin shi a lokacin Shagari? Mawaki ya buga ya mai kirari. Je ka samu 'ya'yan shehu kan giwa yanzu wani hali suke ciki na talauci. Ta tare Ali daga Bauchi, tafiya muka yi tsakar dare ta kama muka biyo ta wani surkukin ƙauye, sai aka ce a nan ƙauyen nan aka haifi ta tare Ali, kabarin shi yana nan. Muka je muka tsaya kan kabarin muka yi mishi addu'a, ƙungurmin daji muka sha, sannan muka kai ga ƙauyen.
ba wuta ba ruwa, nan ne aka je aka rufe shi, amma gwamna ne. me za ka wahala da duniya ka gama tara ta gaba daya a ɗauke ka kai kaɗai a je a saka ka, sai ka ji suna ce maka wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla 'ankum ma kuntum taz'umun. sai ka ji mala'iku suna cewa duk abin da ka tara ka bari a baya, ka taho gare mu yadda ka zo, dama ya ka zo haka ka zo hannun rabbana, in ji bahaushe. haka ka zo, mawaƙi ya ce wa fi qabdi kaffi qibl inda widadatin dalilun ala hirsin ladhi huwa jami. ya ce haka haifi da ba ga ya zo hannun shi a dunkule, yana ce muku ne ya zo tara dukiya, ya zo tara ƙuri'a, ya zo tara mulki, ya zo tara kaza. sai ce wa fi bastihi inda al-mamati alamatun, ya ce ka je ka ga mamaci in ya mutu za ka ga ya shimfiɗa hannun shi ya mummike hannayen ya bude su. wai me yake cewa ala fanzuruni qad kharajtu bila shay, yana cewa ne jama'a ku dube ni na fita duniyar ba komai. naira miliyan nawa aka sa a cikin kabarin Abiola, za ta amfane shi? ba za ta amfane shi ba. don haka wannan duniya da aka sa wa mutane cewa su tara ta ba ta da wani amfani. jama'a ku yi kokari ku tattali lahira can mai dindindin, yadda in ta samu ta yi kyau, in ta ɓaci fa wallahi komai ya rikice. kafiri ne ya tara dukiya, ya tara 'ya'ya zarata, yana ganin cewa waɗannan 'ya'yan wallahi ƙarya ne a ce yana nan dare, suna nan dare za a iya mishi kaza. shine ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Muhammad dubi waɗannan fa, in mun je lahira waɗannan za su iya kukan kura su kwato ne. mana da ko an kama shi to waɗannan guda tara ne, sangwama ne. ya ce kuma karka manta ni a tajirin binni ne, ina da kuɗi, zan iya ba da kuɗi na, mana zan yi tifin mala'iku sai su sako ni. shine Allah ya ce a fara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada, baka ga wanda ya kafirce wa ayoyin mu bai ce ranar kiyama za a je mai da dukiyar shi da 'ya'yan shi? attala al-ghaiba, ya leko kiyama ne, ya fara ganin samfotin kiyama ne, ya ga yadda za ta faru. am ittakhadha inda ar-rahmani ahada, ko sun yi alkawari da Allah ne? sai Allah ya ce kalla, ko ɗaya bai ga kiyamar ba su yi alkawari da Allah ba. sanaktubu ma yaqulu, duk abin da yake faɗi za mu rubuta. wa namuddu lahu min al'azabi madda, za mu faɗaɗa mishi azaba. wa narisuhu ma yaqulu, abubuwan da yake cewa dukiya zai basu a nan duniya, ya'ya zai basu a duniya. wa ya'tina farda, zai je gare mu shi kadai matsiyaci. don haka jama'ar musulmi kowa ya tsaya yi nazari. duk abin nan da ka tara ka san matsalar Allah yana lissafi ya ka samu, ya ka kashe, yana nan yana da fayil din aure shi. me zai biyo baya? a ranar alkiyama ka manta duk kayan waɗannan abubuwan, sai ka ga an buɗe maka, an ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. sai ka zo kana cewa mali hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ya ce wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. ya jama'a kowa ya je accounting kanshi. Islam is the religion of accountability and transparency. ba wai gwamnatin Obasanjo ba da ta zo duk ta kawo wani turanci na dictionary, accountability, transparency, duk ƙarya ne. ka je karka yaudari kanka, ka je ɗaki ka duba ka gaya kai ka tara dukiyarka. jama'a waɗanda suka tara dukiyar halal ba abin da za ta tsinana musu in sun mutu, balle wanda ya tara ta haram. ko za ka je da dukiyar halal ne ranar alkiyama za a saka ka wuta a ce to tun da ya yi kokari ya tara halal a karɓa, sai a fasa mishi azabar da za a yi mishi don ya yi laifi kaza kuma ba sa yi ba. so da haka jama'a ku ji tsoron Allah. ɗaliban ilimi fitina ta fi musiba girma in aka ce ɗalibin ilimi kuma da malami ya shagaltu da duniya. ya zama ba duniya ce ka sa a ido ba. me za ka sa a ido? abinda za ka sa a ido duniya ɗin ta zama maka me? ta zama maka ma'abar, ta zama wurin tsallakawa lahira. Allah maɗaukacin sarki ya kiyaye. malam yake cewa fakam laka ya akhi min hadha nasib
yawma talqa rabbak. Yace to ya dan uwana, sai ka tsaya ka duba nawa kake da shi, nawa ka tara, me ka tara na daga wannan irin rabon da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar gado, ma'ana imani, shari'a, ilimi, guda nawa ka tara daga cikin wannan gado zuwa ranar da za ku haɗu da ubangiji, ko kuma ka tara komai ba. Wani yana nan laila na har taron dukiya yake jama, wani zai wuni a shago me yake aikin neman kuɗi, in ya je da daddare ba kwanciya zai ba, kwana zai karɓar waya da buga wayoyi kuma na ne na haɗa kasuwanci. To da yaushe yake bacci? Wani fa sai ya je za a yi sallah asuba shine zai kwanta bacci kafin liman ya zo haka, saboda ya wuni neman kuɗi, da daddare kuma ya kwana karɓar wayoyi. Amma fa duk me yake nema? Kuɗi yake nema, dukiya yake nema. Sannan sai ka samu duk a cikin wannan dukiyar babu tunanin zai wa addinin Allah hidima, babu tunanin taimakawa na ƙasassu, babu tunanin kyautatawa makwabta, babu tunanin yin wani abin alheri da wannan dukiyar. Na daɗe ina ba ku labari 1996 ko 97 bani manta, na dawo umra, muna Jidda lokacin mun yi wajen kwana 6 babu abin nan, babu jirgi, muna hira, wani alhaji yake faɗin wannan magana yana kuka, yake cewa suna tara dukiya saboda ne, saboda tsoron wulakanci. Sai ce to wulakancin lahira fa. A lokacin fa yake ce min yana da motar hawa ta kai 5, amma idan plug na kwaya ɗaya daga ciki ya lalace ce sai kasa sallah a zahar. Da kanshi yake lissafi ya ce wane ya rasu ya bar dukiya, 'ya'yan sun yi kaca-kaca da dukiyar, wane ya rasu ya bar dukiya sun yi kaca-kaca. Hira muke fata wasa da dariya, amma shi da kanshi sai ya ɗauki sai wa'azantu sai ya fashe da kuka. Kuma abin da ya faru mun je mun dawo ne, suna ta ruku-ruku da kayan diloli, sai yake cewa kai wannan ba zazzagi ba ka da komai sai kayan littafi. Na ce shine kayana. Sai ce wallahi tsakanin hajji da umara sun fi so 30, amma ko ƙur'anin sadaka bai taɓa riko a zo da shi Najeriya. To daga nan ne magana ta fara, ya ce sai duniya muke tarawa, ya ce saboda muna tsoron wulaƙanci. Ya ce za mu iya da wulaƙancin lahira? Daga cikin wulaƙancin lahira akwai ja, a riƙe kafarka a ja fuskarka a kai ka wuta. Ko a duniya kai maka haka an wulaƙanta ka, balle a lahira. To ya jama'ar musulmi, na'am duniya wurin rayuwa ce, amma duniya gada ce da ake so ka tsallaka ka tafi lahira. To sai kowa ya duba ya gani, dan Allah daga cikin gadon da manzon Allah ya bari na ilimi, buhu nawa ka samu, kwando nawa ka samu na ilimi, don dai shi bai bar dukiya ba. To kamar yadda nake cewa mu abin da ya fi damu mu masu harkar da'awa shine ba mu so ɗalibai su shagaltu su rudu da wasu waɗanda suke ganin su malamai ne duniya suka saka gaba, sai ya zama mun kaɗe jama'a, saboda zai zama ba mu da mustaqbal kenan. Wani ne yake faɗin magana jama'a, wadda da na kasa haƙuri sai da na bincike shi ya faɗi wannan magana, ya ce gaskiya ne ya faɗi, amma sai murma zai ce ya gane kuskure ce. Yana cewa shi zai yadda ya mutuwa irin mutuwar malam bawa Ibrahim bawa mai shinkafa. Wace irin mutuwa? ya ce ya mutu ba ko kwabo. Ya ce ina, ya ce duk zargin da za a yi zai ta tara kuɗi, ce zai bawa 'ya'yan shi kuɗi masu yawa. Na ce Allahu akbar, na ce wallahi Ibrahim bawa mai shinkafa bai mutuwar banza ba. Na ce ya mutu ya ba abin da ya fi duk kuɗin duniya, domin ya mutu a sadda ya rasu ya bar 'ya'ya guda 2 waɗanda sun haddace ƙur'ani gangaren hadda mai kyau. Kwaya ɗaya in ka samu ɗanka ya iya karatun ƙur'ani ba ya haddace ba, mankiba ce, daraja ce, balle ya haddace. Ibrahim ba mai shinkafa ya mutu 'ya'yan shi guda 2 a lokacin sun haddace alƙur'ani gaba ɗaya. Ashe ba kaskanci ba ne, ashe bai mutuwar banza ba, dilala ce ashe akan rayuwar tashi ba a iska ya kare ta ba. Yau waɗannan 'ya'yan ɗaya daga